Ke shi fa kika ce min ke yarsa ce. Har kika ce min ba zai ji daɗi ban ya san cewa kina aiki a shagona. Kuma a gidan nan fa muka fara haduwa da ke. Dan Allah, kai man aikin gafara. Duk wannan rashin fahimta na faruwa ne. Saboda ni amma dan Allah ku saurare ni. Bayan ku saurare ni, zan karɓi duk wani hukunci. Na zo garin nan ne domin neman aiki. Amma duk dagewa ta, na gagara samu. Saboda haka a lokacin da na samu dama ta yin aiki a shagonsa, gudun kan na rasa wannan damar, na ta yi masa ƙarya ɗaya bayan ɗaya. Domin kare ƙarya ɗaya, haka na ta yin ƙarerayi akai-akai. Wannan ce gaskiya. Bayan lokaci mai tsayi, yau dai na faɗi gaskiya. Kin gayata, farko ka. Abin da ya faru ya riga ya wuce, kuma mu ba za mu rike kyaranmu da wani abu ba. Kin ji? To shi ɗaya ɗan naka yana ina? Ina ce ka ji ta, kin fara ko? Ɗaya ɗan nawa kika ce? Ina ce kin gani ko? Na dai sake dawowa. Kai jama'a, matsala ɗaya ta kare kuma an sake kunna wata. Mara balale daman da bukatar ka nan. A yau din nan ko a gama ta nan ko kuma a gama ta can. Da alamu dukkan ku nan ba ku san ni wani irin tantiri kuma mara mutunci ba ne. An tiran da na fara ganin ka na san haka. Kai ka mun shiru. Ina ya ta take? Yarsa kuma. Amma kafin yau kullum idan ya zo cewa yake ina dana yake. Ya kuma ya zo na tambayar yansa? Shin wata lalura gare ka? Na gane wato da ka jira maza cewa ɗanka sai ya aure yata. Wato shine ka kwamushe min ita ba. Ina ya ta take? Na aure ta kuma ta kasance tana jin daɗin zama da ni a rayuwata. Ta shiru Allah. Me za ka yi to Sauke ke ka. Babar wasa bace ka sauke ta. In aka samu akasi za ka iya shege ni. Sauke. Rufin baki. Kana wani wargi zan cika ma jiki da dalma. Na tabbatar da cewa dukkaninku kun haɗe min baki ne. Saboda ka ba wannan zan bari sai na tafi da kowa. Kuma duk wanda ya ce zai min turjiya, to ya yi turjiyarsa ta ƙarshe. Maza mu je. Wallahi, ina na baci zo da banza ka ne kawai. Kai, wuri ya shi, ka kai, wuri ya shi. Kai ba zo kama shi mana. Ya da gudu maza bane. Kai, kamo shi mana. Ya mai muje mana. Maza kowa ya fito, nan ba wani lambun shakatawa ba ne, nan cakwalkwali na ne, cakwalkwalin shika. Kai na ya ta take. Kunne na ya cika da wannan tambaya har yau yanta yake. Daga gida na zuwa nan kayi min wannan tambaya ka maimaita ya wuce so wani yare kake fahimta zan gaya maka da yara. Ina ya ta take. I doesn't know where she dai. Ka gaya min kon shege ka. Kai, kaman gajeri. Shara, kai ne. Yawa, zo. Ina na gaji. Zo. Yawa, na san game shi. Yawa. Kai, ni ka zo ba yawo. Kai, matattawa. Kai, babatawa. Kai! Kowa da yadda yake, ina da bindiga, kada wanda ya je koina, ɗaya! Zona! Yalla bai, babanka ya shega ba? Ina haka ne. Yanzu nasa zai bi shi. Ɗan ne hankali. Kai ba gaji. Kai mana tit. Kowa ya daga hannunsa. Ta yaya
Yaya ni zan daga ta yaya? Kai, ka gaya min ina yata take. Yarka ta hege kanta. Ta bazallate ta hanta a cikin rija. Kai ni zaka zo da magana ta gangan. To ka sani, alburusan mun daga nan na gaske ne. Kana so ka gani, kana so ka tabbatar, to kalli. Ya zama shekake kada wanda ya motsa nan wajen kowa ya daga hannayensa sama ko yanzu nan aika mutum kiyama kai jarumi sai na kiri shinga tukunna zaka fahimci abin da na faɗa daga hannayenka sama da wannan gudun. Kai kana shona? Kuma sama ku kama kowa da kowa ina so na san me ke faruwa nan wajen ko ku yi ta nan ko kuma ku yi ta can maza maza lokaci ɗaya komai ya yi shiru kamar yadda hadiri ke washewa bayan ruwan sama kwatsam komai ya fito garau ba zan yi ƙarya ba gaskiya ni na so ki ne saboda na ɗauka cewa ke 'yar gidan tiwari ce kinga dole dai wata ran sai na ba mace ragamar zuciyata a ganina me zai hana ta zama ke dama jitu ne ya ce yana so ya aure ni haka zalika shi ma Nandu ya faɗa haka dama ni da Nandu mun kasance muna basaja a matsayin mata da miji na tsawon wani lokaci saboda haka dole wannan zai ba wa Nandu rinjaye kenan mu bi zaki aura a'a kawai dai yayin da duk wannan abin ke faruwa na tanadi wata mafita daga wannan cakwakiyar menene to a cikin waɗannan takardun na rubuta sunayenku da kai da shi wanda sunansa ya fara fita to shi zan aura me Nandu zaɓi guda ɗaya ni ba zan zaɓa ba in ne na zaɓa faduwa nake ba zan zaɓa ba ina ba zai yi ba ba da ni ba dan ni gaskiya rasa wani wannan ce ka fita Nandu ba zai yi ba a sai da fa na yi addu'a ba zan zaɓa ba ubangiji zai zaɓa min wanda ya fi dacewa jitu to kai ka zaɓi takarda ɗaya don Allah ni dama na san ba zan ci ba Nandu